Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko bidiyon na zai ɗan yi tsawo, zan yi magana ne akan abubuwa guda 8 da kowane mawaƙi a matsayinsa na independent artist, ma'ana a matsayinsa na mawaƙi mai cin gashin kansa. Shine na farko ya zamo azin duk abin da ya zo masa yana iya rubutawa, ma'ana kowane baiti ya zo masa na waka saboda mantuwa ko a waya kana iya rubutawa a document ko a text message, something like that. Sai abu na uku, ka zama consistent wurin rubuta waka, kar ka bari hannunka ya gagara saboda yawan denawa yana sa dakushewar basira. Ka zama consistent wurin rubuta waka. Sai abu na uku shine practice, ka yawaita yin practice, ma'ana ka rika yin practice na abin da ka rubuta. Sai abu na hudu shine always make a good impression, ma'ana ko da yaushe kai kokari kai abu mai kyau, abin da yake da kyau. Na hudu kenan. Sai abu na biyar, be your own boss. Akwai magana a cikin be your own boss, ma'ana ka zama mai gidan kanka, ka zama boss na kanka, ma'ana ka zama boss na kanka. Akwai magana karkashi da yawa. Sai abu na bakwai shine social media. Ya zama akwai social media da kake posting abubuwan naka, ka gane, wakan ka ne, hoto ne, bidiyo ne, at least poll ne, irin rubutu question da zaka tambaya audience naka akan karan kanka, ka gane, inda kake spreading, kake hada abubuwan naka. Abu na takwas shine save money. Ya zama to kana saving wasu kuɗaɗe domin harkan yau da gobe, harkan waka sai da kuɗi. Ya zama to kana yin saving, ba da abin da ya zo maka ba za ka kashe. In kuɗi sun zo maka za ka yi waka biyu, yi waka guda ɗaya, i saving wannan kuɗin. In wasu kuɗi suka zo maka, i saving wasu, i waka guda ɗaya, a hankali a hankali. Sai abu na tara shine releasing and sharing, ma'ana in kai wakan kai releasing ɗinta sannan kai sharing ɗinta. A ɓangaren nan ma akwai maganganu da yawa a ƙasa, ma'ana releasing and sharing. Ta ya za ka yi releasing ɗin, ya za ka yi sharing ɗin, duka akwai maganganu a ƙasa sosai. So wa'innan kenan. Sai akwai abubuwa da zan ɗan bada abin nan ɗinsu, shine kaman a Instagram, kaman social media ɗinka. Bara na yi magana gaba ɗaya a social media. Shine in ka yi posting yau a Instagram, ila ka sa hoto ka kaza ko a studio, something like that, so ba lalle bane kai posting a Facebook da wannan hoton, zaka iya canzawa. Sannan kuma abu na biyu, fans ɗinka da suke bibiyan ka, ba kuɗi kake biyan su ba wani abu ba. Yana da kyau in suka yi maka magana a Instagram ne ko a Facebook ne, yi ƙoƙari ka samu time da kake iya tattaunawa da su, domin ba biyan su kake ba, suna jin daɗin abin da kake ne suke bin ka, so kuma ba za su ji daɗin bad behavior daga gare ka ba, su yi maka magana kai banza da su. Most of artists ɗin mu, mawaƙan mu, in suka yi musu magana ko a Instagram ba sa amsa maka, saboda maybe